wallahi in kura gaske ce sai dai salle ta hawa kansa ta yaga masu kallon mu da sauraron mu yanzu hira da wanda ake zargi ya mai da wata kura. Kai malam matsafi ko in ce mai mai da mutane kura? Ba malam ni matsafi? Ni ba matsafi bane malam, ni a comedian, jarumi ne ni mai yin comedy amma malam. Ai ba ni kada ma ka mai da ni kura, ka ba a hankali. To mai da wata mata kura, me za ka iya ce ma al'umma akan haka? Yanzu ni mai hankali, mai tunani, musulmi kamata a ce na mai da wata kura. Haba malam, ka tsaya kai tunani akan wannan abun. A zantukan da ke zagaye gari, wasu ma suna cewa wai Jamila na gudu ce da ta yi fim din kura. Haka ne? Ba haka bane ba, gaskiya. Dan wannan zahirin gaskiya, wannan kura ce mu muka zo da ita, ba mutum bace ba. Kamar yadda wasu ke cewa wai idan aka tambayi wannan kura aka ce za ki ci abinci, sai ta girgiza kai ta ce a'a. Gaskiya wannan labarin kanzan kurege ne. Ba haka bane. Sannan kuma an ba ta kunu kamar bokiti hudu ta shanye. Kafafun wannan kura da aka gani an ce na mutum ne. Ka iya ma mutane bayani akan abin da yake zahiri akan wannan? Zan musu. To muna jin ka. Gaskiya ni ba matsafi bane ba. Ni jarumi ne. Me yin harkar comedy. Mun zo muna aikata wannan aiki, mutane suka zo suka ce wai mun tawo da kura, suka ce mun mai da matan mutane kura. Kamar yace muka sani ba yau aka fara shirin fim a Kano ba. Kuma idan za mu yi la'akari da wannan, in za mu ga 'yan shirin fim mukan gansu da kyamarori da sound haka suna dagawa da kuma sauran artist da jarumai a gefe. To yanzu mun gaba mu ga wa'annan ba, a shaidun gani da ida sun shaida mana duk wa'annan ba su tabbata ba a gurin aiki. Ya kake tunani akan wannan? Wannan da kake gani duk mun zo da su. To yanayin wannan aikin da muka yi da wani action da aka yi a gurin acting shine yasa duk mutane suka zo suka ce mai da mata kura, suka dinga dukan wannan gashi, sai kowa ya gode ya tafi ya kale mu. Tunda duk ka musanta wannan zargi da ake ma, sai kai mana bayanin waye kai, kuma tunda ka ce sana'a ka ce har ka yin comedy, sai ka faɗi wa mutane ta inda za a same ka, ko a YouTube ne ko a sauran kafafen sadarwa, domin zargi ya wanke daga kan mutane akan cewa ba kai ka mai da wannan mata kura ba. Gaskiya ne, duk wanda yake son ya same ni ko ya je ya ga abubuwa na mushadariya, ya je Bobo Comedy at YouTube. Ga kura nan ga